haba Fatima ya kake haka tanta Fatima. What? Dama na san za a rana. Gane ba me kike nufi da kin raba su? Mana ina nufin da bai cuce ta ba. Kin san me shiga cikin na zuwa. Rayuwa kenan ba tabbas. Yau mu ne gobe ba mu bane. Gaskiya. Hello, ai Fatima ta ce. Alƙali. Gaskiya ina da mu. Alƙali, hai da lafiya. Fatima ta rasu. Wallahi Fatima ta rasu. Idan Allah ƙarya da su ne Fatima. Da Allah Fatima ta rasu yanzu ma zaman makoki ke ta za a yi a gina ga. Ina tukuna mu je. Wallahi ba ta inna lillahi. Abokina Fatima ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.